gashi na kawo shi ya baka hakuri yalla bai. Ram. Na'am. Ka bata hakuri. Ka bayan labe hakuri mana. Ya hakuri. Ka ce ba za ka sake shiga sabgar su ba. Ba zan sake ba. Buban Kumar, a bada hakurin kaninka, ban ga alamun tsoro ba. Ba dai ka ji sautin ba? Ko baka ji bane? Yalla bai, shi fa bai iya magana bane. Zan sa yayi a rubuce. Takardar neman yafiya rubuta. Rubuta mana. Ram, ka rubuta. Rubuta. Ban yi rubutun Hausa ba. Rubuta da Turanci. Ka iya ne? Kwarai. Shi ma ban iya ba. Yalla bai dan Allah, rabu da shi ni zan rubuta. Abin da za ka rubuta a cikin wasikar ba batun ba da haƙuri ba ne, batun durƙusawa ne ka lashe takalmina. Abin na shi yayi yawa fa. Wannan wasikar ta ci ƙaniyarta. Taho mu bar nan, mu je. Ka ce na bashi haƙuri kuma na bashi, wannan ya ishe shi, kawai mu tafi. Kai, ka san waye shi kuwa? Kai, Ram. Ba aihuwarsa aka yi kamar sauran mutane ba? Ai ba daga sama ya faɗo ba. Kai, ka kuwa san ni waye? Fandan Farasuram ne gabanka. Kai, sai me dan kai ne Fandan Farasuram? Gare ka ga Ram, Ram ko ni dela. Ram, ya isa Kai, na rantse sai na saka fitsari a wandanka. Da gaske? To ga nan sai ka Ram.